A gaskiya ranka ya dade muna daukan darasa mai yawa a cikin rayuwarka. Kana nuna mana cewa ba a kyamar dan adam a duk halin da yake. Gaskiya ne. Haka rayuwa take. Sai ya ga mutumin da ka wulakanta kila a nan gaba shine zai taimake. Saboda haka ta rayuwa mai tsafta shine kamar mutum. Kowace irin hali taka wani matsayi na mulki. Kada ka wulakanta kowa. Sai ka sarare uzurin kowa wanda zaka iya biya masa bukatunsa ka biya masa wanda kuma ba zaka iya biya masa ba to ka faɗa masa magana mai daɗi wannan haka yake dan tsafan jimina mai gagara shawo duka Allah ya taimake ka Allah ubangiji ya jaza mu ne wannan rabu Allah ya ci maka wannan rabu bango majinginan marayi hawainiya mai tafiya kasaita wannan rabu sunana Malam Abdullahi mai kasuwa nazo daga gunduman hayar riga sani kuma da godiya da nazo nayi da abubuwan alkhairi da aka mana wannan rabu wanda ya sa jama'a sun ji dadi a garin nan shi yasa wannan rabu na dauki kafata kaf nazo na ce bari in wakilce su dan azo ai godiya ga titina da aka shimfida wani rabu gada kashin kwalta da kasa aika mana wani rabu jama'a sun ji dadin ta da idan zamu wuce wani rabu idan ana ruwa da damuna sai mun jira ruwa ya wuce sannan har zamu samu wuce amma yanzu wani rabu da abubuwan hawan mu haka muke wucewa salin alim to shi yasa na wakilci yan gunduma ta wani rabu in zo in mana godiya Allah ubangiji ya saka wani rabu Allah ya jaza mani Allah ya kara dokaka ka wani rabu Allah ya kai ka mataki na gaba wani rabu insha Allah muna bayan ka nagode Allah ya saka da alkhairi bawon Allah inda honorable Jabir Kamis ne yanzu ka fara ganin aiki mu dai fatan mu kuta shi da ta Allah ya taimaki honorable ina maka fatan alkhairi sunana Mahmuda Dillali daga garin Turu na zo ne sakamakon da wuce jama'a ta Turu sakamakon gyara da muka samu na asibitoci da makarantu da kuma hanyoyi da aka gyara mana ba abin da zamu ce sai dai fatan alkhairi tare da jama'a mu dan akwai jama'a da suka bada sako lokaci ne mai ba su daman su zuba sai muka ciwo sakamakon mu wakilce su suna muka fatan alkhairi